sarkin Kano Ado Bayero, Ado irin gidan Bayero. Allah ka mai da ni a Kano. Ki sarkin Kano Ado Bayero, Ado irin gidan Bayero. Kana ku bi shi sau da kafa, ku yi gaisuwa ga ɗan Bayero. An sabu da Allah ya ba sami yankin Kano. Sarkin Kano Ado Bayero. Ado irin gidan Bayero. Sarkin da baya tsufa, alhaji kullum rikirkiɗewa yake. Da kai aka yi da kai aka yi yau, ko gobe ma da kai za a yi. Sarkin Kano Ado Bayero, zauna cikin halifar Kano. Sarki mai da la'ilin da buga hannu mai yasin mai iza waka, sarkin Kano Ado Bayero. Sannan kuma ya handace su duk asar gawa ka faɗa masa. Mai dala da gwauron dutse kanan dabo tumbin giwa. A Sani akwai ilimi garin Bayero, sannan akwai sarauta Kano. Mai dala da gwauron dutse kanan dabo tumbin giwa. A Sani akwai ilimi garin Bayero, ƙarfi haɗa da ƙarfi duka, Allah ya mallaka wa Kano. Ko da Allah ya yi halittar gizo a shaida matsefi ne aka gane sa, ba mai zuwa ya ƙwace masa. Ko da ba da ƙarfi shi gizo ba mai zuwa ya karɓe masa. Balantana akwai kasura ga sarkin Kano Ado Bayero. Kuma ɗayan sarautar Kano, ku yi gaisuwa ga ɗan Bayero, ko koma gefe ku sanya ido. Sarkin Kano Ado Bayero, bai wasa rabbana na yi masa, baya wasa ba a yi masa. A cikin kokowai musu ya ga gidan. Mutane ku zo inai makotuni. Kowai shiga motar kwaɗai tashar kunya ta ka kai shi ta aje, komai gaugawar lahani tana jiran asabar ta wuce. To kun ji yaɗiyan sarki komai za a yi a sanya dangana, duk wanda kan ga bai da haƙuri ƙarshe ba za ya cin magurinsa ba. Kakansa ya yaƙi Ado ɗaunar kuwa ka ɗauki takobi kai ma ka ɗaurata kaɗan mara. Ga kafin rannan suna ganinsa ba mai zuwa ya faɗa masa, ba mai shiga da yaƙi Kano sun san halinsa ɗan Bayero.